Goje, wai wannan wani irin maciji ne haka? Ai abin ne da mamaki. Muna dukansa yana bacewa, to wallahi yau duyan da za a yi kawai sai mun kashe. Duyan da za a yi ma kawai mu kashe shi. Gashi nan, gashi nan, gashi! Goje, abin da za a yi, mu rabu da shi haka. Ai koya aka yi da ku, wallahi sai ya mutu. A to shi ke tafi kawai. Lallai sun yi kuskuren kashe mun kai da suka yi, ya kai ɗana, kuma na tabbatar da sai sun yi da na sanin abin da suka aikata. Saboda haka, ka tashi, ka je ka rama abin da suka yi maka yanzu nan. Sirgam! Bali! Dukusuru! Maza! Ku zo ku je ku taya ɗana ɗaukan fansar abin da aka yi masa. Ku shiga garin! Kada ku ragawa kowa a kashe shi! Kada ku sassauta wa kowa, wannan shi ne fansar ran ɗana da suka kashe. Ku yi rundina, maza ku shiga, ku je man!
kai boka Shaddad! Ya aka kake kira da wannan lokaci? Alƙawarin da na yi maka na kimanin shekara 50 lokaci ya yi zai tabbata. Domin ku a halin yanzu yaron Marhas ya fito cikin bil'adam. Don haka a yanzu muna da dama da za mu kama shi. Domin wannan shi ne zai ba mu dama da fassara abin da aka yi mana. Ya kai boka Shaddad, lalle ka cika min burina na tsawon kimanin shekara 50 da yake kunshi a cikin zuciyata. Don haka boka Shaddad, ina so ka ebi dakaru a je a kawo mun yaron har cikin faduwata. A gaskiya ba su iya kamo shi ba domin yana cikin bil'adam. Sai dai in je da kaina in ɗauko shi daga baya da musanya za a yi. Daga taya sam abin da kai baka yi adalci ba. Ya wanda ya ma laifi daban, wanda ka ɗauka ka hukunta daban. A gaskiya wannan abin naka ba adalci a ciki. Kai! Har ni zan yi hukunci ka kalubalance ni? Ba haka bane ba. Idan haka aikata haka, za ka yi da na sani mafi girma a rayuwarka, domin abin da ka yi sam ba ka yi adalci ba kanka da kuma wanda ka ɗau hukunci a kansu. Kai! Yi min shiru su kashe min ɗan nawa kuma in bar su to ba su ba jinsin bil adama ma gaba ɗayansu ba zan kyale ba sai na ɗau mataki a kansu. Lalle yaya, ka manta gaba da take tsakaninmu ta kimanin shekara 50 da ta wuce tsakaninmu da masarautar Markas? Lalle ina so ka tuna abin da ke tsakaninmu, domin da ba so ke samu dama a kanmu. Tabbas ga gaske muna da gaba da karka da sarki Markaz, kuma dama yake jira kan bacin rai ne yasa na sha'aka. Shi kenan ka yi tunani ka duba, don haka na barka lafiya. Dakata gani na. Hakika na yi nazari na ga na tafka babban kuskure. Gani na a halin yanzu ɗana ya riga ya mutu. Ruhi na yi amfani da shi na sa a jikinsa domin ya je ɗaufansa. Sabida haka yanzu ka yi ƙoƙari ka je ka dakatar da shi daga shiga cikin bil'adama, sabida ni ma yanzu rayuwata tana cikin haɗari. Kai ƙoƙari ka hanzarta ka je ka dakatar da shi daga shiga cikin bil'adama tun kafin mutanen sarki Markaz su cin masa. Shi kenan yaya, kada ka damu, domin idan har ya shiga da rayuwarka da tawa da ta al'ummarmu suna cikin haɗari. Na barka lafiya.